Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum. Tusar gaba ga mace ko fitar iska ta gaban mace lokacin jima'i ko lokacin da ta yi wani motsi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan lokaci. Dalilan da suke haifar da matsalar tusar gaban mace, musamman ma idan tana jima'i da mijinta, yayin da ta yi goho ko durƙuso ko wani sitayil mai kama da haka, sai kawai ta ji cikin gabanta na ƙara fut fut, kai ka zata tusa take yi, amma kuma ba tusa ba ce, gabanta ne yake wannan tusar. A gaskiya duk matar da ta tsinci kanta a wannan yanayin, zan gaya miki gaskiya, wallahi mai gidanki haƙurin zama kawai yake yi da ke, domin da zarar ya ji gabanki yana fitar da iska, zai ji wani baƙin ciki ya kama shi, zai ji baya sha'awarki, zai ji kwata-kwata bai sha'awar ƙara kwanciya da ke, sai dai ya yi ta maza kawai ya daure. Yawanci mata na tsintar kansu a cikin wannan yanayin, amma ba su san dalilin faruwar tusar gaban ba, ballantana ma su san hanyar magance wannan matsalar. Dalilan da suke kawo tusar gaba: na farko, zama ba wando, ta yadda iska za ta samu damar shiga cikin farjinki, ta gangara har wata mahaɗar kurmin tsoka da ƙashi da yake tsakanin cikin ƙarshen ramin farji da dubura ta kwankwaso. Wannan iskar kan shiga wannan kurmin ramin ta zauna, shi kuma wannan ƙashin sai ya kife ta, ta yadda ko motsi mace ta yi sai iskar ta yi ƙoƙarin fita daga kogon, amma ina, wannan ƙashin zai mai da ita, sai wata ta fito, wata kuma ta koma, kuma a take wata ta ƙara shiga domin ta samu hanya, sai a ji ƙara fut fut kamar tusa. Na biyu, yagewar farji lokacin haihuwa, wata kuma a sanadin haihuwa ne, ta ƙaru ko ta buɗe sosai, wajen kan buɗe ta ciki, sai iskar ta shiga wannan kogon ta cikin farji, sai gabanta yake ƙara in ta yi motsi ko in ana saduwa da ita. Na uku, cushe-cushen magungunan mata marasa asali da tsari. Tusa magunguna marasa tsari da dacewa da farji don yin matsi kan janyo rarakewar farji, har iska ta samu damar fantamawa cikin farjin. Kuma da yawan maganin matsi da mata ke rububin nema yakan biya musu bukata ne na ɗan ƙanƙanin lokaci, daga baya kuma in ƙarfin maganin ya ƙare, sai wajen ya sake, sai kuma ya lugugwice ya buɗe fiye da farko. To ta nan kin ƙara wa farjinki girma, iska sai ta samu damar shiga. Waɗannan kaɗan daga cikin manyan abubuwan da ke kawo wa mata matsalar lalacewar gaba, har ka ji yana ta ƙara yana fitar da iska fut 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 kamar tusa. Na huɗu kuma, yin istimna'i, wato zinar hannu kenan, kamar yadda muka sha bayani a bidiyoyinmu da ya gabata. Da yawan mata kan buɗe ta hanyar zurmuka hannu ko yatsu da suke a cikin farji don biya wa kai bukata. Hakan kan lalata farjin kuma ya dinga fitar iska. Dalili na biyar, bushewar farji. Bushewar farji bisa kowane iri. Bushewar farji bisa kowane irin dalili kan sa farjin mace ya ringa ƙara kamar mai tusa. Na shida, rashin cikar naman farjin mace. Idan farjin mace ya motse, ya rame, sai naman farjin zududu kawai, kamar ramin ɓera. Dole farjinta ya dinga gunsar iska yana fitarwa kamar tusa. Mafitar magance wannan matsala shine kamar haka: za ki dinga buɗe cinyoyinki daga tsaye, ki buɗe ƙafafuwanki, sai ki dinga tsugunawa kina miƙewa. Ƙafafunki a buɗe, wato salon motsa jiki na off and down kenan, wanda akan yi wa ɗalibai a makarantun sakandire in sun yi laifi. Da safe ki yi 10, yamma ma haka, ta haka ne in kina yi kamar na wata guda za ki fitar da iskar nan gabaki ɗayanta daga cikin wannan kogon,
sannan sai ki kiyaye dokokin saka wando. In kina da yagewar farji, ki je likita ta yi miki ɗinki a asibiti, sannan ki dinga yawan tsarki da ruwan zafi, wato ruwan ɗumi. Allah ya kiyaye, Allah ya ba da lafiya. Amin. A tura wannan bidiyo zuwa ga 'yan uwa da abokanai domin samun mafita.